har kullum ni ne naku karate ina muku fatan alheri kamar yadda bayani ya gabata ga masu bin mu akan illolin cin yawancin taliyar yara wanda muka dauke ta matsayin abinci yanzu da safe da rana da daddare in an tashi barci in za a kwanta kawai ana cin shi a matsayin abinci inda na faɗi illolin shi so yanzu misali ka duba wannan magin na cikin shi guda ɗaya akwai sodium da ake cewa tana da 1800 milligram of sodium a ciki ma'ana akwai sodium guda 1800 a ciki wanda in ka ɗauki magi normal dinkule muke cewa da Hausa guda ɗaya kawai 18 milligram ne so sai ka sha magi dinkule guda 100 sannan ka sha magin da yake cikin taliyar yara guda ɗaya so ya kake so jikinka yi wajen ya kula da wannan guda 1800 da ka ci wannan fa iya ci da ne in ka ci da safe ka ci da rana ka ci kuma da daddare so sai ka hada 1800 so uku nawa kenan ya kake so jikinka yi to shi yasa idan wannan sodium din tai yawa ake yawan samun matsalolin hawan jini a ciwon zuciya a ciwon koda da kuma ciwon hanta to yanzu in ka dauki yaran kullum za su tafi makaranta za su dawo da rana da safe kullum ita suke ci jiki kuma yana bukatar abinda ake cewa balance diet a ci wancan a ci wancan a ci wancan shi yasa ma abinci suke da yawa nauyin abinci ake so ka ci wannan saboda ka samu wannan balance diet domin jiki baya iya samar da su gaba daya sai ka ci wancan za a hada gaba daya a tashi jiki gaba daya to yara kuma an saba wa su wannan kullum ita suke ci to ya kake so yaranka ya kokari a makaranta bayan baya samun abin da ya kamata a cikin abincinsa ba enough protein vitamins minerals babu wannan a cikin abincin da kake dora wa yaranka yau da gobe to daga nan kana danna masa yawan sodium me zai faru tun yaro yana yaro zai fara yunkurin samun matsaloli a lafiyarsa wanda ko a lokacin jikinsa bai duna ba zai ringa tara wannan abubuwan har kuma sai wani lokaci su zo su fito sai kai shekara 20 ko 10 kana cin wannan irin yanayin abincin kuma ka ce a yau za ka samu lafiya in ka je asibiti kaga abin yayi yawa su ba abin tausayi sai tsofaffin mu wanda jikinsu ya yi ƙasa wajen yin aiki sosai kuma ana danna musu irin wannan so suna saurin kamuwa da irin waɗannan cututtuka na hawan jini da dai sauransu kuma duk hakan na ta'allaƙe da yanayin abincin namu da muke ci to kaga ya kamata mu kula sosai to kaga ko ai ba mu ɗauko hanyar samun sauƙi ba yanzu ka yi shekara 20 misali kana cin wannan iya ita kadai to cuta ta zo ta danne ka sai ka ce lallai yau kake so likita ya baka lafiya kaga abin ya fi ƙarfi sai dai a hankali ya kamata mu kula ba wai hana ka ci akai ba a'a ka kula da yadda kake cin abincinka saboda yawancin cututtukan nan muna samun su ne ta cin abinci ba bisa ka'ida ba so ya kamata mu kula ba a hana ka ci ba idan ma za ka ci to ka rage wannan magin in har ta kama lallai kai sai ka ci ka rage cin magin nan saboda shi illarsa ta fi yawa akan iya asalin ita taliyar to ya kamata mu kula sosai domin in ba lafiya fa ba komai ba kenan lafiya da ita kowa yake alfahari so za mu ci gaba da kawo abubuwa irin waɗannan sai anjima.